Kai ne Samuel? Waye kai? Sunana Yusuf Khalid. Yusuf Khalid, me yake nema wajen Samuel? Akwai information din da nake nema a wajen shi. Okay, ya za ta tabbatar cewa kai ne Yusuf Khalid? Ana sanin mutum ta aikinsa, ba wai ta sunansa ba ne. Okay, I see. To bari mu gani? Wait. Ni ne Samuel. Yanzu ka tabbatar da cewa ana sanin mutum ta aikinsa ba wai ta sunansa bane ba ko? Wannan gaskiya ne. Amma Yusuf Khalid, me za mu iya maka? Ina suka kai ta? Ina take ne?